Akwai wata tambayar da mutane suke yawan yi min ita, musamman ma wasu suna min ita akan isgilanci ne. Isgilanci ma zan iya cewa mafi akasarin wayanda suka min wannan tambayar, da kuma wayanda suke min tambaya akan ba su san me dalilin hakan ba. Musamman ma mutane suna min tambayar cewa wai Ali, me yasa kuna ta cewa jamhuriyar musulunci tana da karfi, tana da makamai, tana da izza, me yasa tana kallo ana kisan yan Gaza bata fito ta yi magana ba, me yasa bata tare ba, me yasa har yanzu da bata fito gadan-gadan ta bayyana kanta ta yaƙi ƙasar mamaya ta riga ta gama da ita a lokaci ɗaya ba. To idan mutum ya min wannan tambayar, na farko ina yi wa mutum uzuri akan cewa bai san yanayin siyasar duniya ba, ko kuma ce bai san wace ce ƙasar Iran ba, kuma bai san wace ce a bayan ƙasar mamaya ba. Na uku kuma mafi akasari suna min ne saboda izgilanci. Kun damu mutane da cewa ai jamhuriyar musulunci, amma gashi yanzu an je an tafi sulhu, yanzu jamhuriyar musulunci ta koma kisan gilla kawai take wa yan Gaza, kuma jamhuriyar musulunci bata fito ta hana ba. To cikin ikon Allah, albishir na farko da zan muku, a Ayatullahi Khamenei, wato shugaban juyin juya halin musulunci, ya fito ya yi bayani jiya kyakkyawa, inda ya fito ya tabbatar da cewa ba za mu zuba ido muna kallon kasar mamaya tana kisan gilla yan Gaza ba. Ko da ko mun yi sulhu, babu faɗa tsakaninmu, duk da dai faɗa dole ne tsakaninmu da kasar mamaya, dukkanmu mun je shiri ne, amma za mu koma mu buga. Amma ya ce kuma hakan ba zai sa wai mu zuba ido kasar mamaya ta ci gaba da abin da take yi a Gaza da Siriya da sauran da Lebanon ba. Wato mutane, ina so ku gane cewa fa kasar jamhuriyar musulunci, kasar Iran fa ita kadai ce a yankin Middle East. Babu wata kasa da take goya mata baya 100% ko kuma ta narke ta zama ita da sunan ƙasa, wato babbar ƙasa ta zama ita ma ta zama ita. Wato idan aka taba ta kaman an taba ta ne. Yanzu a misali kasar mamaya, kun ga idan aka taba ta kaman an taba American ne, an taba Faransa, an taba Dubai, an taba Qatar, dukkan wasu manya-manyan kasashen Larabawa masu kuɗi masu faɗa aji, to kaman idan an taba kasar Yahudu kaman an taba ta ne. Ita kuma kasar jamhuriyar musulunci ba ta da wannan kasar a bayanta. Mafi akasari idan ku je ku duba duk kasashen da suke binta, suke yan a mutunta, za ku samu ma ba kasashe ne na ku zo ku gani ba. Yanzu ku duba kamar Yemen ku gani, kun ga yanzu kasar Yemen ma ba za a dauke ta a matsayin kasa ba, saboda ba ta da karfi, ba ta da kaza, ba ta da yayi yawa, kaga ba za a dauke ta ba, za a dauke ta a matsayin wata yar kungiya karama. To amma me yasa ba za ta yi yunkurin kai kokarin shafa kasar mamaya ba? To abin da yasa ba za ta yi kokarin shafa kasar mamaya ba, kasar mamaya tana da karfinta ba wai karfinta ba, karfin American da karfin Faransa da karfin sauran kasashen duniya da suke goya mata baya. Kasar Iran ba ta da wannan karfin, ba ta da wata kasa ko ɗaya ta tsaya bata. To amma akwai wata gaba da jamhuriyar musulunci take so a kai, idan aka kai wannan gabar, za ta yi kokari ta taba kasar mamayan, ta yi dugu-dugu da ita a lokacin da kasashen da suke bayanta kuma suna ta kansu. Wace katanga ce ko kuma wace gaba ce inda jamhuriyar musulunci take so a kai, ko da ku babu kasar da za ta taimaka mata, sai ta shafa kasar mamaya, shine kasar China. Kuma kasar China ma ba wai za ta taya jamhuriyar musulunci bane. Kamar yanzu yanda China take kokarin ta ga ta mallaki Taiwan, idan ta je ta fara fada da Taiwan, kasar American ta yi yunkurin shiga, kasar Europe suka yi yunkurin shiga, suka maida hankalinsu, to kasar China za ta maida hankalinsu akan su, ta ci gaba da yakar su. Kasa ta biyu ta ce kasar Rasha ma daga lokacin da kasar China ta yunkura, ita kuma kasar Rasha ta ganda ta yunkura, ita ma ta ci gaba da irin wannan ikirarin da take cewa duk kasar da ta taimaka wa kasar Ukraine aka hade ta, ita ma za ta hade ta. To daga zaran ta fara kaiwa wa'annan kasashen da suke taimaka wa Ukraine hare-hare, to kun ga an riga an bar daga kasar Yahudu, sai kasar Iran, sai kasar jamhuriyar musulunci, sai kuma munafikan kasashen Larabawa a cire su, ba su da komai, ba za su iya komai ba, saboda dama ba su mallaki komai ba in dai bangaren a yaƙi ne. To a wannan lokacin ne kasar Iran take da karfin da za ta jijjige karfinta a cikin ɗan lokaci ɗaya ta gama da Gaza. Amma a yanzu duk wannan rashin mutuncin da kasar mamaya take, da wannan kashe-kashen da take a Gaza, da wannan kashe-kashen da take yi a Syria, da wannan kashe-kashen da take yi duka, tana yi ne domin ta motso ta taso jamhuriyar musulunci ta yi kokarin afka mata. Idan ta afka mata, kar ku manta fa sarkin yawa ya fi sarkin karfi, kuma duk inda aka ce makotanka gabaki ɗaya ba shiri kake da su ba, to samun nasara akan ka ba karamin wahala ba mai sauki ne. Yanzu daga ta yunkura ta ce za ta yi irin abin da ya faru shekaran jiya, to ba zai taɓa yiwuwa ba, saboda ƙasashen nan duka za su wayoyo ne su dawo kanta, zo su dawo a kanta. Za su iya barin Rashan,
su iya barin China su dawo kanta, ko da ku Rashin za ta taimaka mata ko kuma China za ta taimaka mata, to saboda wannan makotan nata munafukai da kuma su din da yawan da suke da kuma yawan da suke da kuma ita kanta kasar mamayan ko ta ƙasa ne sai sun yunkurin shiga duk irin makamin da jamhuriyar musulunci ta mallaka, duk irin makamin da ta mallaka, saboda ga baki ɗaya duniyar ce za ta yi ta dawo kanta, kai har da ma ƙasashenmu na Afirka. Tunda a yau idan kasar Amerika ta nemi taimakon sojoji ko kuma kayan fada ko kuma wasu abubuwa a kasashen da take mallaka, wallahi har Najeriya sai an bata sojoji, duk duniya da kuke tunani. To amma daga zaran manyan kasashen nan ta an gwara kansu, China ta taso ta farma Amerika, Rasha ta taso ta farma Amerika, to ita kuma wannan aka ce babu wa'annan kasashen guda biyu, to ita kuma jamhuriyar musulunci a lokacin ne za ku ga karfinta, ku ga dukanta, ku ga iyayinta, ku ga irin abin da take faɗa. Wallahi sati biyu kasar mamaya ba za ta yi ba. Shi yasa muke ta addu'a ubangiji Allah ya sa wannan rikicin na China Allah ya ƙara masa ƙarfi, ya sa China ta yi wannan yunkurin. Muna tunanin ko da China ta yi wannan yunkurin, a dai tunaninmu muna tunanin kasar Amerika ba za ta shiga ba, saboda ita yanzu kasar Amerika ta san irin tarkon da aka nada mata, ta sani. Amma tabbas muna tunanin in har ta shiga kai, ko da bata shiga ba, ko da so ɗaya ne kasar Amerika ta yi yunkuri da Taiwan aka kai wa China hari, to ita kuma China za ta yi harin gabaki ɗaya ne. To a wannan lokacin mu kuma za mu samu nasarar dukan kasar Yahudu, dukan kasar Isra'ila, dukan kasashen munafikan Larabawa, shine kawai. Amma in ba haka ba, da tun ta gama da ita, saboda wannan nauyin da wannan tarin jama'an da wannan kasashen da suke goyon bayan kasar mamaya, shi yasa ko ga jamhuriyar musulunci tana abun sulo saboda tana duka ne, tana duwa bakin gatari. Ita kadai ce, su kuma su dubu ne, ita kadai ce, su kuma su dubu ne. Saboda haka ba za ta iya din, amma za ta jijjiga kuma za ta wahala, kuma ba za ta samu gacin da take so ta samu ba, duk da dai ga baki ɗaya duniyan ne. Amma daga zaran an raba kai, an ɗauki ko ina, kowa ya ɗauki nasa, ita kuma za ta yi nata yin take so. Amma insha Allah cikin 'yan kwanakin nan muna sa ran wannan game din da kasashen nan guda uku suke kokarin bugawa, daga zaran ya fashe, to za ku ga yadda za a yi da kasar mamaya nan gaba. Wani hare-hare, wasu abubuwa duk za su kare. Wannan shine babban dalilin jamhuriyar musulunci. Saboda haka mu yi ta addu'a ubangiji Allah ya tada wannan kurar, ba ya kwantar da ita ba, ya tada wannan kura, dan idan ba bugawan aka yi ba, kasar mamaya ba za ta taɓa barin yankin gaba ta tsakiya ba. Dole, don wannan har-haren da kuke gani ma, wallahi al'azim ba dan kasar Iran ba, da tuni kasar mamaya ta gama komai a gaba ta tsakiya. Da yanzu sai dai ku ji ana kiran kasashen Larabawan nan state din kasar Yahudu ne, duk da duka mafi akasarin sa a yanzu ma state din kasar Yahudu ne, amma za su fito su bayyana su kawai a matsayin kasa ɗaya ne. Amma suna duba wannan kasar da ta zama musu annoba. Saboda haka a ci gaba da addu'a, Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai.